Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da kasancewa da GZ Tech TV. Yau zan bayani akan yadda zaka zamar da ɗayan wayan kan CCTV camera, ɗayan wayan kuma zai na ɗaukan abin da ɗayan wayan yake gani. So for example, za ka ga ko irin babban shago haka, za ka gani wani zai ce ba zai ajiye CCTV camera ba ko da sauran abubuwan da zai saya. So za ka kai amfani da waya domin ka ajiye waya, ko da a ce baka nan wayan zai na ɗauka maka abubuwan da ake yi a cikin shagon gabaki ɗaya, ko zuwa ɗaki ko duk wani waje dai wanda kana gani cewa bai da tsaro. So za ka ajiye wayanka, so zai na ɗauka maka abubuwan da wannan wayan yake gani. Domin ganin yadda yake wayan abubuwan, ku bi mu cikin wannan shirin daga farko har ƙarshe. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, kana zai bada damar. To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa ka taimaka kai in ba kai ba. So yawa kamar yadda muka bayani da cewa ɗayan wayan zaka zama da shi CCTV camera, ɗayan wayan kuma zaka zama da shi kamar mai wanda zaka na gani abin da ɗayan wayan yake ɗaukawa. So akwai wani application da muka yi magana da shi a baya wanda muka yi bidiyo akai, to da wannan application ne zamu sake wannan abubuwan. So ga wanda ya kalli ɗayan bidiyon namun nan, na san cewa yana da application, wanda bai da shi kuma zan kara ajiye link ɗin wannan application a description. So ga application a nan, wannan application ne wanda zamu yi wannan ayyukan da shi. So bayan ka yi download ɗin wannan application, sai ka zo ka shige kamar haka. So bayan ka zo ka shige kamar haka, ɗayan wayan ma za ka zo ka shige cikin wannan application ɗin. Ɗayan wayan ma za ka shige cikin wannan application ɗin. So bayan ka shiga kamar haka, gashi nan wajen da aka sa CCTV nan wajen. So a nan ɗayan wayan da aka sa CCTV nan ma shi ma za ka shige kamar haka, daidai nan wajen kenan. So sai ka zo ka shige nan wajen da aka sa CCTV. So in kun kalli nan wajen, gashi nan da aka sa nan wajen da aka sa server, nan wajen kuma aka sa kyamara. So wanda zai na ɗaukan abubuwan gabaki ɗaya shine za ka sa kyamara, ɗayan kuma server. So bari mu shiga ɗayan server, ɗayan kuma kyamara. Kaga nan wajen za mu shiga server, nan kuma za mu shigo kyamara. So bayan ya nuna maka kamar haka, za ka gani gashi nan zai ce maka ka ɗauki hoto. So idan kun gani, za ku gani ba lallai sai waya guda ɗaya ba ma, ko waya nawa ne za ka zo ya zamanto maka CCTV kyamara. Ko ɗayan scanner ɗin nan, ko ɗayan nan, ko na server 1 server 2 nan, za ka yi amfani da shi. So idan kun duba gashi nan wajen yana sa making contact, wato yana ɗaukan information ɗin. Daga nan shikenan zai riga da zai connecting ɗin wayan abubuwan. Za ku ga a daidai nan wajen zai nuna mana abubuwan da ɗayan wayan yake ɗauka a daidai nan, har ya yi connecting. So idan kun duba za ku gani gashi nan, da yake ni ina wajen ɗaki ne, a wajen da nake da duhu. So za ku ga duk abin da ɗayan wayan yake ɗaukawa, za ku ga wannan wayan ma yake nunawa. Duk abin da ɗayan wayan yake ɗaukawa, za ku gani gashi nan yana nunawa gabaki ɗaya. So da yake ni a ɗaki ne nake, wajen da nake akwai duhu, shine ya sa ba za a ga abubuwan da yake ɗauka farai ba. So amma yanzu duk ɗayan wayan gashi yanda kuka gani yanda aka sa connected ɗin nan, wato duk abin da yake ɗauka, duk abin da kyamaran ɗaya mai connected ɗin nan yake gani, so za ka na gani a daidai nan wajen. So wannan hanyar ne zai baka daman, domin ko da a ce a wajen Shoprite ko a wajen ɗaki ko kuwa duk wani waje dai wanda ka sani, so za ka yi amfani da wannan abun domin ka zo ka ajiye wayan. Duk abin da ana yi za ka na gani a cikin ɗayan wayan ka nan. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar karrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. So za ku gani gashi ɗayan daidai nan wajen ma, so za ka sake kai scanning da wani wayan, kuma ka sake kana ganin abin da ɗayan wayan kuma yana sake ɗaukawa. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing.